lokaci ne lokaci alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama ga lokaci ne lokaci alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama ga kaɗan ban lokaci zan yi bayani zan yi tunatarwa ne da ɗan bayani lokaci baya jiran mu daga mu gane lallai mu farka mutuwa tana a kayan kowa lokaci ne alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama ga mutuwa ta ɗauke annabin shugabanmu hakanan ta ɗauke sahabaiya za ta bar mu da tana bari da ta bar shugabanmu kai ma ka gani dole ne wata rana za ka zama ga lokaci ne alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama ga dan uwa ka bari duniya ta kai ka har ta barka ka shagaltu da ita ka manta lahiranka kuma za ka samu a nan din za ka bar shi amma idan ka yi mai kyau za ka samu aljanna za ka samu har ka wata ya a nan ba karya lokaci ne alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama ga duk ɗanka ɗan uwa ka gane wannan idan kana da gida kamar garin nan ɗaki ɗaya nan dai za ka kwanta a gado ɗaya za ka kwanta shi ma a can a gefe ɗaya lokaci ne alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama sai mu rage buri yan uwa mu gyara hali mu kama Allah da manzansa inda hali laifukan da muke yi a ɓoye sai mu gyara ubangiji karimu ka yafe mu yawa hawo sarki lokaci ne alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama ga kar ka manta dan uwa akwai hisabi komai za ka yi ka sani akwai hisabi mai kyau kuma da kyau shi za ka girbe kana da sauran lokaci da za ka gyara ni da kai masu laifi ne sai mu gyara kafin a ce mutuwa ta zo sai mu gyara kunje lokaci ne alkali idan daren dole ne wata rana za mu zama ga lokaci ne alkali idan daren dole ne wata rana